Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai muna tare da ku masoyan wannan channel namu mai albarka. Muna kuma godiya Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuke gani ga nan muna ta nuna muku wasu abubuwa na yau, kamar yadda muka zo muku da wani maganin da ake shafa a fuska saboda yawan yin zufa na fuska ko kuma yawan mai na fuska. Kamar yadda kuke gani gashi nan na fara yanka lemun tsami na, wanda na yanka shi shine zan matse shi kamar haka. Kuna gani ga nan dai ina matse shi. Haka matsa ruwan gabaki ɗaya danganta daga ruwan da lemon naka yake da shi. In mai ruwa ne nan da nan ma kana matsa ni nan da nan za ga ya fita. In kuma bai da taushi shine sai kai ta matsaya. In mai ruwa ne sosai ɗaya ma zai iya isan ka. Amma in bai da ruwa shine sai ka kai masa biyu haka. Wurin da kuke gani ina kan matsewa kamar haka. Yawwa, to bayan ka gama matsewa sai ka zo ka cire ƙwallayen duka. Idan ka bar ƙwallayen zai iya maka zafi a fuska ko wani abu makamancin haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani bayan na gama cire ƙwallaye na gabaki ɗaya ko saura kamar wannan shi ma na cire. To hakan aka gama, dan sai ka ɗauki sai ka samu siga naka, sai ka samu kamar wancan wanda ka matse ɗin, sai ka ɗauko shi sai ka ɗan sa mai siga. Za ka iya dangwalon sigan in sigan na wuri ne daban, amma gudun kar ka ɓata sai ka ɗan ɗibo shi a cokalinka sai ka ɗan zuba akan lemon naka haka. Yawwa, kun gani ko kamar haka. Yawwa, to alhamdulillah sai a zuba. Aka zuba dan sai a ɗan jira shi. Za ka iya jiran shi, za ka iya barin shi akan jiran shi, za ka iya jiran shi ya ɗan narke. Sai ka same shi sai ka shashafa. Yawwa, alhamdulillah. Ka shashafa shi, za ka shashafa sosai, za ka daddarza fuskan ka saƙo da lungu da ko'ina. Ko'ina da ko'ina za ka dinga shafa shi a cikin fuskan naka. Za ka goge har can gefen kunnenka, bayan kunnenka har wuyanka ma duka za ka iya shafa gabaki ɗaya. Kaɗan so samu kaɗan danna shi ne haka a fuskan naka, kaɗan murza shi da ƙarfi haka. Insha Allah to za ka yi ta yin shi kamar yadda kuka ga shi ina gwada shi akan hannu. To amma a fuska ne 'yar uwa zaki amfani da shi. Har namiji ma zai iya amfani da shi kamar mai yawan yin zufan fuska, wanda ake ga yanzu nan za ka gama abu baka shafa mai ba amma haka fuskan ka mai sosai. To za ka iya ɗauko ɗayan shi ma in ka ga dama ka sa siga, in ka dama kar ka sa mai siga, kawai dai ka ƙara darza fuskan naka da shi. Ka darza ko'ina da ko'ina saboda lungu har zuwa wuya in ka ga dama duka, saboda shi ke fara fitar da abin na farko. In kai hakan insha Allah da taimakon Allah za a samu daidai. Da shi ne yanzu nan za ki ga kin gama wanka kina fitowa, in har ba shafa wada ba sai ki ga fuskan ki wani mai haka. To kin wannan da yardan Allah za a samu daidaito. Bayan haka sai ki ɗibo sigan ki sai ki zuba cikin wannan lemon tsamin da kika tace kamar haka ko. Yawwa, to shine kuka ga shi na zuba. Kin san in ba ku manta ba in kuka sa siga, tunda siga duk in ji wani abu mai ruwa narkewa yake. To kuma ba dai zan ce ko mun cika da kai ba, amma dai za ku ƙara shi dai har ya ɗan kai muku daidai ɗan kaurin da kuka san an ɗebe shi an shafa shi a fuska zai iya zama. To haka za a yi shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga yanan ko na sassa sigan nawa na jujjuya shi. Kamar da ce muke za ki sa shi ne daidai kaurin da kike so, inda kika san in aka shafa shi a fuska zai zauna. Inda kun san danko yake da shi, insha Allah kuwa kika shafa a fuska za ki ja kakkama miki fuskan ki. To a haka ga yanan za ku ɗan jujjuya shi, in kun lura za ku gane ya ɗan tsinke haka da ruwa, saboda siga kun san yana ɗan ja mai ruwa narkewa yake gare. Na ki jujjuya shi ki samu ya haɗe sosai, saboda in bai haɗe sosai ba zai ya kama fuskan naki inda ya kamata. To kun ga kamar haka. Yawwa, uwar gida da amarya da za ku iya yi. Sai ki ɗibo shi
sai ki dinga ɗiba kina samun fuskan naki kina shafa shi a fuskan naki, shafe shi saƙo da lungu ko ina da ko ina har izuwa wurin wuyanki da sauransu. Insha Allah in kika yi haka da yardan Allah, wannan maiƙon da zaki ga fuskan ki yana yi da yardan Allah zaki ɗauki kwana 3 zuwa har sati in kika yi sa'a ba ki ga wannan man ba bayan kin fito daga wanka. Insha Allah da yardan Allah sai ki ga yanzu na ki wanka ki fito ki bada awa 1, 2, 3 in har baki shafa hoda ba sai ki ga kin wani jagwalgwale kin wani baki saboda wannan maiƙon ko da irin halittar da Allah ya mishi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai ku biyo mu a shirin mu na gaba. Allah ya saka alkhairi.